za muka dawo karfi da yaji shakan mutuwa aka yi mana har muka tafi saboda aini tarbiyyata zibina da aƙidata kwata-kwata ba ɗaya take da Kwankwaso ba, amma saboda shakan mutuwa da aka yi mana a gidanmu muka rasa yadda za mu kan dole a kaddara ce kurin ta samu kaje muka da Kwankwaso, amma layin ba ɗaya bane ba kwata-kwata. Mu jama'a muka saka a gaba, su kuma aljihunan su suka saka a gaba. A lokacin da za a yi magana ma bai yi ba. Idan magana za a yi muka yi magana ai akwai maganganun da muka yi su wala duk inda suka fita titi sai an yi musu intifada. Wallahi akwai maganganun da muka yi sai an yi musu intifada. Kun san dai intifada. In dai muka yi maganganu sai an yi musu intifada saboda haka lokacin magana bai yi ba, amma yanzu dai kun zo na ji daɗi matuƙa mu kulla amana mu rungumi juna tsakani da Allah mu yi wannan